Wata kotun shari'ar musulunci da ke Hotoro masallacin Juma'a a jihar Kano ta ba da umarnin da a kamo mata jarumin wasan Hausan nan Sani Sadiq. Wani mai shirya fina-finai Muhammad Aliyu Hanas ne ya shigar da karar a gaban kotun kan cewa ya baiwa jarumin kuɗi domin ya yi masa aikin fim, amma ya ƙi zuwa don yin aikin, inda ya ce hakan ya ja masa asara mai yawa. Alƙalin kotun mai shari'a Sagir Adamu ya ce Sadiq ya bijirewa umarnin kotu duk da sammacin da aka bashi, tare da liƙe masa sammacin a jikin ƙofar gidansa, amma ya ƙi halartar zuwa kotun. Zuwa yanzu dai kotun ta baiwa 'yan sandan kotu umarnin kamo shi duk inda yake a kuma gurfanar da shi a gaban mai shari'a. Ku ci gaba da bibiyar tashanmu domin jin labaran da suka shafi masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Kada ku manta, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa wadda za ta sanar da ku alama da zanen mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode!